kwalelansu Masu tawakkali ba su da tarbiya. an gode. Abba ya shige gidan gwamnati su ba su yi zato ba. Tabakari a nesa ko kiɗan ne rafa an kara kana. Yawa ba a faɗa da giwa sai a watan bakwai makulwa. Ayya auren nesa ba budurwa. Ga gwamnan Kano da ƙarfi sai a yi sanyi akwai mayafi. Na gode tunda tukun yana da murfi sai mun ji a'a masu ƙofi. Yawa komai ta kai ta kawo mu hannun mu za mu sawo muryar mu za mu kawo yau kan ku za a shawo komai ta kai ta kawo kuma ba ma bidar barawo shukar suna ta bawo mu sai kwakwasan gana tseren gudu barewa kun san ba a musu da sarki